da Talibu Fai Mai Goro ya sayi fam na tsayawa takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gombe Kwami da Funakaye a jam'iyyar ADC. Ya bayyana sayan fam ɗin na daga cikin shirinsa na tsayawa takara a zaben da ke tafe na 2027. Da Talibu Fai Mai Goro ya bayyana haka ne a wani taro da ya gudana jiya Asabar a ofishin jam'iyyar ADC da ke tashan Dukku a jihar Gombe. A jawabinsa, Usman Ibrahim Baraden Kwami ya tabbatar da cewa da Talibu Fai Mai Goro shi ne mutum na farko da ya fara kawo ziyara ofishin jam'iyyar, kuma shi ne wanda ya fara sayan fam a jam'iyyar ADC a jihar Gombe. Wanda shi ne mutum na farko da ya kawo mana ziyara a wannan headquarter jam'iyya ta mu ta jihar Gombe, wanda kuma already ya sayi fom na jam'iyyar ADC ya cika domin neman wannan mukami. Muna masa fatan alheri, Ubangiji Allah tabbatar mana. A jawabinsa da Talibu Fai Mai Goro ya nuna godiyarsa ga shugabanni da mambobin jam'iyyar ADC bisa goyon baya da suke bashi, ya kuma bayyana kansa a matsayin ɗan jam'iyya mai biyayya, yana mai cewa ba zai aikata komai ba sai da sahalewar jam'iyyar. ADC! ADC! Yau na zo ni ofis na jam'iyya a madadina ni mai biyayya wa jam'iyya. Na zo da sanar da ku cewa in Allah ya yarda na zo da sanar da ku cewa zan yi takara na Gombe Kwami Funakaye. Na zo na gaya muku zan yi wannan takara kuma babu gudu babu ja da baya. Abu na gaba na zo da uwar jam'iyya cewa na so fom na wani takara na Gombe Kwami Funakaye. Na zo da ku yau na sayi fom na wannan takara don na gwada jam'iyya cewa ni mai bayani abu jam'iyya kuma komai zan yi da jam'iyya zan yi shi. Abu na gaba, shamomin fati da zakatin na Gombe Kwami da Funakaye, ina godiya matuƙa ba zan manta da ku ba. Duk gudunmawa da kuke bamu a jam'iyyance da duk lokacin da muka kokarin sanar da ku za mu yi abu kuna bamu haɗin kai 100%. Dukkanin mu yan takara muna mu godiya, Allah saka da alkhairi. Yau na zo officially cewa zan kaddamar da na sayi form na takara a jam'iyyar ADC, zan yi takara na rep na Gombe Kwami Funakaye. Kazalika da Talibu Fai Mai Goro ya musanta jita-jitar da ake yadawa kan da Bala Bello Tinka, inda ya tabbatar da cewa da Bala Bello Tinka yana nan daram a jam'iyyar ADC. Ƙarshen rahoton kenan. A madadin Ilyasu Abubakar Umar da ya ɗauko rahoton, sunana Hawwa Adamu da na haɗa rahoton nake fatan mu kwana lafiya.